Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha namu mai albarka na Asia Islamic TV. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan shiri na mace da tare mata wanda a yau muna 24 ga watan Ramadan, inda cikin zauren namu muna tare da malama Hauwa Usaini Wasu wanda ni na Shehatu Yusuf Sani da ta gabatar da shirin. A shirinmu da ya gabata muna tattauna maudu'i ne akan falalar azumin watan Ramadan, wanda lokaci ya rika mana hannu, wanda a yau za mu ci gaba da tattaunawa akan maudu'in namu. Za mu ji kai tsaye ga malamin mu don mutum za ta tattauna akan wannan maudu'i. Malama assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu za su so su ci gaban maudu'in namu. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ala yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna tattaunawa akan falalan watan Ramadan. To yau za mu ci gaba cikin ikon Allah. Wa qad kana salafus salih, haƙiƙa sahabbai salihai da suka gabata a zaman nasi har su ala Ramadan sun fi mutane duka kwaɗayin ganin watan Ramadan, don su ba abun da suke nema illa su ga watan Ramadan, don sanin muhimmancin shi da girman shi. In bawa ya yi azumi, sun riga an idar da azumi daga nan har wata 6 ba dare ba rana, roƙon Allah ake yi, Allah Ubangiji ka karɓa mana wannan azumi da muka yi, Allah Ubangiji ka karɓa mana wannan azumi, Allah Ubangiji ka karɓa mana, har wata 6 sai an raba tsakiyar shekara. To idan aka raba tsakiyar shekara, wata 6 da suke gaban nan, to suna ana roƙon Allah ne, Allah ka nuna mana Ramadan ne zuwa, Allah ka nuna mana, ba irin mu gobe yau jajibe da kwata-kwata ana so kawai gobe na yi azumi an gama, to shi kenan an shiga wani sabgan kuma ba a tunanin ya karɓu bai karɓu ba, a za mu je baɗi ba za mu je baɗi ba. To su ba su da wani abin da yake gabansu banda wannan aiki da yake gabansu. Don haka shi ne ake ce mana sun fi kowane mutane kwaɗayin ganin watan Ramadan ya riske su, don duk wanda aka ce yau an ga wata sai ya duka ya yi sujadan godiya wa Ubangiji, tunda Allah ya nuna mishi wannan wata, yana tsammanin ya tsiyaye aiki duk wani zunubansa za a kankare masa. To kin gani wannan abu ba ƙaramin aiki ba ne, ba kuma aiki ne na wasa ba. Ba yadda za ka yi kawai baka yi abu ba da za ka yi ka ce baka yi aiki ba ka ce kana neman ladansa, kana kwance kana ta barcinka ka ce a komai yanda mai aiki ya ba zai yiwu ba ai, wanda da wanda bai bakan ba za su haɗu daidai ba ai, ba za su taɓa haɗuwa daidai ba. To Allah ya sa mu dace. Wa yaqulu Aliyu bin Abi Talib, Aliyu dan Abi Talib yana faɗa radiyallahu anhu, Allah yadda da shi, as-sawmu junnatan, azumi garkuwa ne. Duk wanda yake tsayawa ya azumi tsakanin shi da Allah, kuma ya zaman to karɓaɓɓe a wurin Ubangiji, to azumi ya zame mishi garkuwa. Garkuwan ne, garkuwan kare shi daga dukkan wani azaba. Don in azumi ya kyau da izinin Ubangiji, ka tsayar da sallolin ka 5, azumin ka ya zo ya kyau, in ka tsare farjinka, kai duk abin da Allah ya ce maka wajibabbu, kai dai azumin ka ya kyau, to kana tsammani azumi kan ya rufe maka kofan komai, tun da ya zame maka garkuwa. Garkuwa kuma an gaya maka ai garkuwa ne na ga shiga wuta. Duk me bawa yake tsoro shiga wuta, kuncin kabari, shiga wuta, azaba ce kake gudu. To azumin nan ya kyau ya zame maka garkuwa. Ai ko ba abin da ya saura mana sai dai mu roƙi Allah ya sa ya kyau, abin da muke roƙo kenan. Aliyu dan Abi Talib ya ce mana azumin nan garkuwa ne. Man janna nafsahu, duk kuma wanda ya wautar da kanshi, ya zama na wani wawa, ya zama da kanshi mahaukaci a azumi da gangan, yana ta ayyukan shi. Don ba zan manta ba, nake ji wani malami yake bayanin cewa wata mata mai sayar da irin dafa giya din nan, to idan ma azumi ya tsaya sai ta bar garin, sai ta koma wani jiya, sai ta je ta zauna sai an yi sallah, domin ne ba ciniki. To su wane ne wato masu sayan din dama? Ya nuna dama masu azumi su ne suke sha ko? A sai kuwa da ba su ba sa cikin masu saya, a sai ina tsammani da ba zai zamanto ta ce ba ciniki ba. Tunda azumi ya tsaya kaga ba za su sha ba ai. To Allah ya kiyashe mu. To duk wanda ya wautar da kanshi, in ji Aliyu bin Abi Talib, ya zamantar da kanshi wawa, ya zama da kanshi mahaukaci, gabi ballahu alaihi, Allah na fushi da shi.
Allah na fushi da shi, wanda Allah ya fushi da shi ka saba wa Allah, bai yi fushi da kai ba ma ya ka kare ballantana ya ce ya yi fushi da kai. To duk wanda ya wautar da kanshi duk abin da ya same shi sai ya kuka da kanshi. Wa ghafara lahu ma taqaddama min zambi, ya gafarta masa duk zunubansa. To amma fa gafarta zunuban da aka yi nan ba fa na wanda ya fushin nan bane, wanda azumi yayi wa garkuwa. Maganan ya je gaba koma ba, wanda azumi yayi wa garkuwan nan shine ubangijin Allah ya gafarta. To kai kuma da ka wautar da kanka tsakaninka da Allah, ba mai shigan tsakanin bawa da ubangijinsa, shi ne ya fi sanin abin da ya dace. Duk wanda ya azumi kuma ya tsarkake azuminsa, ya yi shi domin Allah, ya girmama Allah, gafara lahu ma taqaddama min zunubihi, Allah ya ce ya gafarta mishi dukkan zunubansa, wa adda lahu ajrun azim, ya tanada masa kuma wani lada mai girma. Ladan nan da ya tanada Allah shi karan kanshi shi ya san kan ladan nan, ba wanda ya sani, la yaddarahu illa Allah, ba wanda ya san shi wannan ladan nan, ba wanda ya san shi Allah da ya halice shi. Allah da ya halici ba wannan shi ya san ladan da ya mishi. Bawan ma kanshi bai san ladan ba, balle wani da yake gefensa ya ce ya sani. Allah ubangiji ya sa mu dace, Allah ya sa mu yi daidai gurgudun mu. Wa man lam takasiru fadilatuhu siyamu ala duniya, ba wai a duniya ne kawai aka takaita maka azumin nan ba, ladan sannan da falalan sannan ba wai a duniya ba ne, bal huwa sababun irtiqadu ila ala darajatin akira, sai aka ce za a sababin da zai zamanto maka dalilin ɗagal darajanka ne a lahira. To a sai kuwa tun da yake haka ne, ba abin da za mu ce sai mu yi Allah godiya, mu roƙi ya sa muna daga cikin waɗanda za a ɗaga darajansu ɗin. faƙar ruwiya annabi sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙa an rawaito daga annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ƙala annabi ya ce afdalu siyamu ba'da ramadan, yace dukkan azumin da ya fi ramadan falala siyamullahu shaharun muharram, dukkan wani azumi bayan ramadan, dukkan wani azumi bayan ramadan Allah ya ce ba wanda ya fi azumi, ba azumin da ya fi na watan almuharram falala. Allah da kanshi shi ya faɗi haka. Wa afbalu sallati ba'da faribati, shi kuma sallah bayan na farilla ba wani sallan da ya fi shi falala ila sallatul laili, sai dai tsayuwan dare. Duk wani na filfilin da za a duniya ba wai ba lada ba, Allah ya san irin ladan da zai baka, amma mafifici ka tsayuwan dare shine. Fasiyamu madrasatun li nafsi, shi azumi din nan makaranta ne ga zuciya, wa tarbiyatu ruhi, kuma tarbiya ce ga ruhi, wa rafa darajati, kuma ana ɗaga maka daraja inda Allahi a wurin Allah. Yau ko mai angon ku ne ce a ɗaga maka daraja, ya kake jin kanka, balle ubangiji ga baki ɗaya shi da ya halice ka, ya halici dukkan halitta. Wa man faddala Allah, duk kuma wanda Allah ya falala masa, an ja'ala lahu layali mubaraka, har sai ya tada shi a dare mai albarkan nan. Don sai wanda ya samu falalan ubangiji ne zai dinga yin tashin dare, har ya nemi ko lailatul qadri cikin daren da ya fi dukkan darare. Faman sama nahar, wanda ya azumi da rana, wa tamal bil lailatin, kuma yayi tashin dare, min qiyamihi yayi tsayuwa, wa zakarahu, Allah ya ambace shi, kataba lahu ajarun azim, kuma ya rubuta shi cikin masu samu lada mai girma. To ai kuma ba abin da za mu ce sai dai mu ta roƙon Allah ba dare ba ranan, don Allah da ikon shi ne da buwayansa da yaddansa da amincewarsa ne zai sa mu zamanto muna daga ciki, ba wai don wani abu ba, sai Allah ya zaɓi mutum. Don Allah bai zaɓi mutum ba, za ka ga mutum ya yi aikin niki lafiyan shi kalau ya tafi aikin Makka, Allah bai so shi da aikin ba, sai ka ga aikin ya je a ba lafiya, a wannan aka siya samu, wannan aka siya samu, sai ka shekara da lafiyan ka kana son yin aikin man Allah bai so ba, sai na rashin lafiya ya same ka, ko kuma wani abu ballantana ma wanda ya shagaltar da kanshi, wanda ya shagaltar da kanshi kan kwata-kwata ma shi kan ba ruwan shi ma da
me ma ake yi ballantana bai tambaya ba ma bai nemi ya sani ba, Mai sani yana ga mai tafiya burun burun yau ya tafi nan neman ya sani kamar dan ƙauye ne shi bai waye ba. Ga tibin da zaka sa a gaban ka kai ta kallon nishadin da a rana zai tafi kafin yamma ka tashi kafin kai dan ka ci mangari ba yayi ai shine kake gani kai wayewa a naka wautan a naka gani. To wanda kuma ya wayi gari yake neman ya je sani kai ko rediyon nan ka sa a gaban ka kana jin tafsirai kala kala ka ji na wannan ka maimaita ka ji na wannan an jima da yamma za ka ji wannan kana aiki mana nan kana istighfarin ka kana salatin annabi kana yaya ana ganin ka kai ne baka waye ba to kuma kai ne wayayye tunda kai kana neman lahira ne ba duniya ba duk ko ne neman lahira shine wayayye. Allah ya sa mu dace. Amin. To musu mu mun ji dai falalar azumi da girman azumi. Azumi shi garkuwa ne ga ɗan adam. Azumi shine yana koya mutum yadda zai kare kanshi, inda zai kuma yana koya mutum kasancewa za ka kare kanka, ka kare kunnuwanka, ka kare bakinka, ka kare gabanka duka daga aikata alfasha. Idan mutum ya saba tun daga cikin azumi, in har ya saba ko azumi ya fita zai ci gaba ne daga inda ya ɗaura. Kuma dama haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ma ayi. Ba wai kawai ana gama watan azumi ba bana duk abin da ka yi na kamewa daga gabanka kawai ka ce tun da Ramadan ya tafi ba zan yadda abu ba wai ka yarda ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi nuni da idan har ka kame nan to ka ci gaba da yin haka, ka ci gaba da yin haka ko da bayan sallah ne har wani mutum ɗin ya dawo har ƙarshen rayuwarka. Ka ci gaba da kafewa kana aikata aiki mai kyau. Kar ka ce don kana karanta Qur'ani a Ramadan ne ya zo, Ramadan na fita shi kenan kakan ka ajiye kuma Qur'anin ka sai ka ce sai wani shekara. Mutane da yawa wasu haka suke yi, hakan baya dace ba. Kuma kana tashi kana yin nafila da daddare a watan Ramadan sai azumi an zo an gama Ramadan sai ka je ka yi bari tun da Ramadan ya yi sai kuma wani Ramadan din zaka na tashi kana yin nafila. To ba haka ba ne, ana so idan har ka soma ka ci gaba. Azumi yana koya mutum ne yadda zai na yin abu. Ana so in har ka soma a Ramadan kar ka bari, ka ci gaba, ka ci gaba, ka ci gaba har iya ƙarshen rayuwarka. Allah ya taimake mu. Duka abin da ya samu kenan a wannan shirin namu na yau, sai ku tara da mu a wani sabon shirin namu don jin mai zama su rufe da shi.